kun ga dai kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici, mutum yana da matarsa ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su, ya zo suka zauna aka tantance ta yadda ta yi kuskure da iyayenta da shi, aka zauna ta yadda ta yi kuskure, aka takawa abin birki, ta ce ta daina. Bayan wata uku sai wani yake ba shawara, yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari kai mata sallama, ka sai wani layi daban kai mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da za ka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne, kuma ko mijin musifar da take masa da ta gan shi, ko mace ta gani alamar mace ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsayar da kishi. Kisa wasu kaga zafin kishi nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu, to su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, ta ce tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa, ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali, ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai, ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Ta kai ta chatin, ta godiya ta samu. Sai haka sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya, ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kadai ce matata in sake ki, in ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai ya aure. Ce kawai ki ba shi dama ya aure. Ta ce ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta ba shi lokaci, ya je samu zan kaɗai ɗiya, aka zo aka fara magana. Kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana yin abubuwa, tana tura masa. Abu ya ta tafiya har aka kai ga ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna, saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu, ya tura aka ta bada uta ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa, da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure, ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, ta ce ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Ice to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar muki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da 'yan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ta kewaye in sake ki din nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharu za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa. Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura.
sai kawai ta zuƙo da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta to shi kenan dama so nake ku sani ga takardarta Allah ya yi hanya. Ta yi ta magiya, ta yi ta ihu, ta yi ta birgima. Ki tafi kawai tunda Allah ya sa biki tuba ba, ki tafi kawai ki je ki duniya ta ishe ki bagaruwar jima.